dan nema kin gan shi can ya rikice. Irin aikin da muka yi mai gidanki shi muka maimaita a yanzu ma. Masu kallo kamar yadda ake gani a wannan sabon shiri na dandalin sharhin fina-finan Kannywood. Za mu yi sharhi ne akan fitaccen shiri, ƙasaitaccen shiri mai dogon zango, wanda aka yi wa lakabi da suna Kishiyata. Masu iya magana na cewa kishi kumallon mata, yaya na iya da wadda ta gagari wuta in ji kishiyar ƙonanniya. A wani sabon zubi da sabon salo, a shiri mai dogon zango da kamfanin Alrahus Film Production. To ya hana in banda abinki idan fa muka riga muka yi amfani da irin wannan abin, matukar ya koma jikinta daga ni har ita fa har ke kuma mun hallaka kenan. Mero! Me ya kawo ka cikin gidana kake kwallawa matata kira haka? Kamar yadda ake gani dai, shiri mai dogon zango wanda aka yi wa lakabi da suna Kishiyata. Wannan magani dan muƙyaƙis ya tabbatar min da cewa kin ga idan aka hada wannan maganin da ƙasar sabon kabari na namiji, kina shafe jikinki da shi gaba daya. Wannan abubuwan da kika gani gaba daya yanzu nan shiri ne da ke nuni da yadda kishi da kuma siyasa ke sanya wasu al'umma su kaucewa hanya. Wannan shiri dai zai iya zama darasi a cikin abubuwan da suke faruwa a rayuwar mu ta yau da kullum. Domin kuwa duk abin da kaga ya faru, walau a fim to tabbas ya taɓa faruwa a zahiri. Ko da ya kasance ba irin shi sak ba, amma za su kasance masu kamanceceniya da juna. Shahararriyar ƙasaitacciyar tashar nan ta YouTube mai suna Alrahus Film Production ita ce ke ƙoƙarin faɗi tashi wajen kawo muku shiri mai dogon zango mai suna Kishiyata zango na 4. Kishiyata, shiri mai dogon zango a ranar 17 ga watan Yuni. Kishiyata. Masu kallo in kun ji daɗin kallon wannan shiri, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin kallon shirye-shirye a channel ɗin Ali Sura TV.